Ahlulfaidati mai diwani group sun zo da sabon saki. Godiya ce taken daga ɗan faila, cikinta muke ta nutsobin Allah. Mu yan faila ne, yan faila, mu yan faila ne, ai mu yan faila ne. Yeah, it's a boy, Ereg boy. Mu yan faila ne, mu yo rayuwa hankali kwance. Hakika mu muka yo dace, duba kalle muka tantance. Adam ma shehu muke zance, ci manyar ba muka ci huce. Sirrin da hadaransa ta kaskance, amma yar ba mana barance. Soyayyar shehu ta ratsa mu, hidimarsa Allah ta huda mu. Dan shi ya rufa mu ya saya mu, muka san Allah da addinin mu. Babu wani sa kalbin mu, godiyan mu muke yi ba adadi. Tun daga Mandy har Lahadi, zikirin da muke shine sanadi. Faila ta zame mana duk madadi, soyayya ta zo kafin sharadi. Bara ta zo kafin su badi, amma bana ce karshen jasadi. Daina su'alin wanga batu, su shigo zuciya na ka tagetu. Soyayya kure ko ka saitu, mu bushe wuto dole ai ma yantu. Sirrin muka sha ba babatu. Manzan Allah Islam ya kawo girmama Allah ne mafita. Shehu Abul Abbas ya jaddada imani da da ya mafita. Maulan mu Barhama ya kawo bai da musan Isa da cikin gata. Allah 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 Allah. Yan faila ne batun nan tabbas dole a ji. Tun daga hanta har hanji zuciyar mu game da baso kirji. Kaunarsa muke yi ba wani ji. Hidimar shehu ba batun magaji. Nutso a cikin sa ai tsere muke. Duk ya a cikin sa kadai na dake. Himmar shehu ciki na fake. Koyarwar shehu ka kab na rike. Ai ko da wuya bani sake. Duniya da kiyama har barzaki. Fatahi mun samu har taraki. Me zai sa gannan mu ta yau makaki. Tunda duk furucin mu da shi muka yi. Duniya walla dai bakon yanayi. Da samun shehu da duk muka yi. Mun ba Allah ba zancen ra'ayi. Gaskiya an tsage ba laulayi. The game has started, we never retreat. It's over for now, so we conquer defeat. The master we serve is mighty and fit. Mandy ne. Mu yan faila ne, dubi misalin mafaran kamshi. Zati muka bi, ko da bayan ba mu numfashi. Shehun mu guda, wallahi ba mu bin wani bayan shi. Biyar na ma akwai tsari a layi muka yo tsaiwa. Jirgin shirya ya zo, mu tashi mu bi shi da gaggawa. Hakikar da ake zance da tsaftar mu cikin nutsuwa. Ibada da kadai ta Allah kuma ake koyowa. Sonee ne. Yan failawa kuka bi. Domin muna kan alkawari kuma kun san ba ma alfahari da ganin ba wannan mun ka tari tafiyar mu ashe yau mun guzuri ga hausin da ake mana alkawari mun dace kun ga sai hakuri tsayewa duk wallahi ba mu jiri da himarsa muke yin duk bidiri. Dan uwa na sai mu hankali tumi yo sha'anin matsari. Cikin shehu dole mu daidaitu mu kore dukkanin shari. Mu girmama kanmu cikin komai wake da uba ta makar mu. Sallama idan aka yau duba wake ne ta makar mu. Imani gumma ake duba tijjani ya rigar mu. Isani ba mu da mata muka kowa ya san baban mu. Ba ma kunya a cikin kowa a kira mu da ma yan faila. Sonee ne. Ereg boy. Gas Mandy. Dr Yusuf ke. An zo mun. Ahlulfaidati mai diwani group. Mu yan faila ne. Ahlulfaidati mai diwani group sun zo da sabon saki. Godiya ce taken daga ɗan faila, cikinta muke ta nutsobin Allah. Mu yan faila ne, yan faila.